Shirin mugu da tare sannan mu tsira tare mu gane matsalar mu mu canje shawarar mu miyo amfanin kanmu. Barkanmu da zuwa cikin shirin na mugu da tare mu tsira tare. Shi ne da muke bayar da mafita ga ƴan uwa matasa da dattawa maza da mata da tsofaffi har ma da malamai. Gaskiya kowa na buƙatan, babu rukunin al'umman da baya buƙatan a bashi shawara cikin zamantakewa. Hatta su masu kallon mu akwai buƙatar su bamu shawarwari. Gaskiya ne, domin an ce shi mai shawara aikinsa baya ɓaci. Yawwa, sai dai bai da sirri. Eh to ai idan aka baka shawara ka fi samu mafita. Ai ba wai baka da sirri. Asiri ma yaro. Asirin ka yaro. Ka rufa ma kanka asiri. Shi yasa shirin ya kasance mu gudu tare mu tsira tare. Da mu da ku duka muna buƙatar shawara. Inda a yau kai tsaye za mu duba ne akan magidanta ƴan uwa. Waɗanda za ka ga cewa maza yawa sai ga mutum yana da iyalansa amma gaɗe-gaɗe da shi sai ya je kafa dandali a majalisa ya zauna. Ba tare da ya kuma ga iyalansa ba, sai ka ga tun la'asar ya kai 12 dare. Gaskiya to kaga idan ya zama ana cewa mai mace ɗaya ne yake irin wannan saboda kawai zai zauna a majalisa, to za ka ga wani mata huɗu ne da shi. Amma sai ya ga saboda wannan majalisar ta sarƙe shi, dole sai ya zo ya zama wannan majalisar. To kaga wannan ƙararrar rashin adalci ne, kuma an ce kai adalci. Gaskiya ne. Ka gane? To saboda haka akwai ƴaƴanka. ƴan ƙanana wanda suke buƙatar ka zo ka zauna da su ku yi hira. A'a, yaro ne ya je makaranta zai baka labari. Shi yaro kullum baya rasa labari, baya rasa labari. Gaskiya ne. Yau mun je makaranta an yi kaza, malamin mu na kaza, ko kuma shi uban ya tambaye shi me aka yi a makaranta kaza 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 kaza. Duk a wannan lokacin da daddaren nan yaron ka ya kamata ka bashi wannan damar. Gaskiya ne. Haka mahaifiyarsa tana da wani abu da za ku yi na shawara, amma sai mutum kawai ya tafi majalisa. Majalisar da babu komai cikin naman mutane da su mutai marasa fa'ida da wasu abubuwa da bai kamata ba. Gaskiya ne. Kaga wannan ba daidai bane tsakani da Allah. Gaskiya za ka ga mutum sai ka fi har 12 wani har karfe ɗaya. Wannan ka gane ko wasu ma ba su sana su lokaci lokaci ne. Za ka ga wani ya fito da safe kafin ya karya a gida fa. Daga masallacin ila in ya samu an sama ji asuban zai fito majalisar nan a zauna a hira da shi. To. In ya tashi lokacin in ya tashi lokacin cin abinci zai je aiki. Ya je ya aiki in ya aiki ya dawo. La'asar na yi zai zauna. In ya zauna za a yi magariba, za a yi isha, zai tashi 12 dare. Kamar yadda kake faɗa, wani ma fiye da haka. To kuma sai ka ga cewa iyalan shi fa suna buƙatar shi a cikin gida ma. Kuma wani abu da zai sake baka haushi. Wallahi wani abincin dare ma sai dai a aika wajen mai shayi a karɓo masa indomi. Ya ci daɗi. Wani kuma unguwarsu ce ya tashi daga unguwar aka haife shi amma ba a nan gidansa yake ba. To yankon ya tafi gida ya je ya zauna da iyalinsa. Sai da majalisar nan dai da aka saba. Ta unguwarsu. Ta ƙa'ida. Abin ya zama bala'i. Abin ya zama bala'i. Kayan can uwar gida tana ta sa ido ka dawo ka dawo. Karshen ta ma ita ta ga makotansu kullum mijin sai ta ji ƙarar motarsa ya dawo ko ƙarar babur ɗinsa ya dawo ko kuma ƙarar yara abba ya dawo abba ya dawo. Kai kuma matarka tana gida tana jiran ka. Amma kai ka kasa zuwa. Ka kasa zuwa. Sai dare yayi za ka dawo a gaci ka zo kuma kai ta ɓacin rai. Ka gani? Ko kuma ka tarar an yi abincin da ba shi kake so ba to baka zo da robare ka bada shawara. Ka gani? Kuma kaga wannan abubuwan gaskiya akwai ɗaukar alhaki. Idan ka san ba za ka iya ba tun farko ka fara. Ma'ana in ka san ma iyalin akwai wanda ka san akwai wanda aure ma bai waje ba akan su ba. Saboda ƙarancin adalci. Idan ka san ba ka iya adalci ba ka je ka ja ma kanka bala'i ka shiga wuta. Ka sani fa wannan matan taka tana da haƙƙi a kanka. Idan ka kasa cika mata haƙƙin ka zo ka sa ta wai in su waɗannan abubuwan shi zai sa su shiga su faɗa cikin wani hali. Gaskiya ne. Ko ta soma wani aikin da ba shi ba ne. Ta soma biye-biyen maza. Ta shiga harkan social media ɗin nan. Ta samu abokai na banza, ta samu kallace-kallacen banza, to ka kai ne kai sanadi. Amma idan ko da yaushe kana kusa da ita, za ka ɗebe mata kewa, kullum kuna fira, kuna tattauna matsalolinka, kana gane matsalolinta, ita ma tana gane matsalolinka, kuna samu kuna gina rayuwanku. Allah ka dai da ta ƴaƴanku, ku samu lada, zamantakewan auren naka ka zaman ka mai amfani ka samu lada. Gaskiya. Amma kuma ba ka gan cewa kaman su matan su suke, waɗansu matan su suke assasa mazajen nasu zama a waje nan. Gaskiya akwai masifaffun mata wadda shi masifarsa ce baya so. To. Kuma akwai wadda kuma ita kuma bani ce da ita. To masu sauraron mu kasance tare da mu a shiri na gaba. Wanda a shiri na gaba za mu tattauna ne akan wato mata da suke masifaffu waɗanda suke sanya mazajensu su kasance a cikin wato ɗabi'an komawa majalisa zaman fira su zaɓi gunda su zauna a waje su zauna a cikin gida. Wannan shi za mu tattauna a shirinmu na gaba.
ku kasance tare mu a shirin na muguri tare mu tsira tare. Mu bai wa kan mashawarwari da za ta amfana duka al'umarmu, mu gane damuwarmu, mu gyara matsalarmu, yau na zamantakewa.